ya dadadin wata kungiya a kasa in bana ta wace Dalgawa in Najeriya kudin yare wani kitiri kungiyar dadadin wata kungiya a kasa in bana ta wace komai zane in zane fara sai na sa ajalla ubangiji Dalgawa in Najeriya wanda shi yayin jinni da ta hada mu a halitta yasa aji aji kamalle na ta Najeriya yayin san sai hada kwarika a halitta ne wasu ba su ji kungiyar na ta sana ce ba na quality murya ta garko mata kwace Dalgawa in Najeriya kudin yare wani kitiri kirmiyar da duk wata kungiya a kasa in bana ta bace assalatu ma ta sale maka ka dada su da abban Fatima Dalgawa in Najeriya wa ana Muhammad al-Amin shine sanadin kasa har sama kamalle na ta Najeriya kalli da sabai na saka so a waitin sai da ma kuma kungiyar na ta Najeriya Sofana ta tafice Dalgawa in Najeriya kudin yare wani kitiri kirmiyar da duk wata kungiya a kasa in bana ta bace kungiyar na ta tayo kwince a kasa kowa ya san haka Dalgawa in Najeriya kullum bore sa akan matasa kar da san wata farraka kamalle na ta Najeriya dan matasa su ne ke cikin komai kafin a shige daga kungiyar na ta Najeriya kungiya ta kanikawa ce ni har da mamaci Dalgawa in Najeriya kudin yare wani kitiri kirmiyar da duk wata kungiya a kasa in bana ta bace ne muna maraba maza da mata burin ma a zauna a lafiya Dalgawa in Najeriya lafiyar na ta tayo bice domin ta zaga yana hiya kamalle na ta Najeriya mamaradin magaji Muhammadu shugaban na ta Najeriya kungiyar na ta Najeriya Gora kuma adare akwai yankauta kuma yi fice Dalgawa in Najeriya kudin yare wani kitiri kirmiyar da duk wata kungiya a kasa in bana ta bace hankalin ku nake ja karkawa maza mata har kankana Dalgawa in Najeriya karku yanta da duk wata kungiya a kasa in bana ta bana kamalle na ta Najeriya da akwai wasu harsun kinki da karku yanda idan sun bayyana kungiyar na ta Najeriya Lele kare ya ga wuce Yeah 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 DJ Famiki dan munanata wanda al'umma ke fadarta babban kungiya a kasata zan so jama'a ku fahimta kungiyar nan ta ga wurta babannin sabgar mota God more bless a gareta ana batu na nata waze batu na data I know them know wallahi kun ci rututa abban no be lie me na ce da ku Dalgawa in Najeriya kudin yare wani kitiri kirmiyar da duk wata kungiya a kasa in bana ta bace Sallama a gare ku dubun masoya sunana na san kullige Dalgawa in Najeriya kalkuwa na mata san kungiyar na ta ne lalle haka nan nake kamalle na ta Najeriya matan da nake kullum ku so juna ne har da kai kuma har da ke kungiyar na ta Najeriya kullum da sana ta muke Matasa ba wani ce kuce Dalgawa in Najeriya kudin yare wani kitiri kirmiyar da duk wata kungiya a kasa in bana ta bace Dalgawa in Najeriya na ta sunan nan kurge Dalgawa in Najeriya yankin kuda da arewa sunan na ta mu murge kamalle na ta Najeriya kai mana fa wannan na kungiya sunan ta duka murge kungiyar na ta Najeriya Dalgawa in Najeriya take muka sani Dalgawa in Najeriya kudin yare wani kitiri kirmiyar da duk wata kungiya a kasa in bana ta bace albashirin ku kanikawa na so yau ku duk sani Dalgawa in Najeriya ta kuma mai kishin mu je mun lura a wannan zamani kamalle na ta Najeriya gaban na kama na mu ne baruwan mu da masu guna guni na ta na rike Dalgawa in Najeriya kudin yare wani kitiri kirmiyar da duk wata kungiya a kasa in bana ta bace ko mama ta da mu cikin zarin na ta mu ta mu ce Dalgawa in Najeriya kudin yare wa mu da ta jin lalle na ta tayo fice kamalle na ta Najeriya harkar nazari in ne da mata lalle ba wani ce kuce kungiyar na ta Najeriya mata da maza
ce talaka wa'in Najeriya kudin dare wani ketare tarbiyar da ta duk wata kungiya a ƙasa in ba na ta bace Allah batuna nata wake batuna gago gago bato tattara mu wazar ni da kai mu duba mu bincika mu duba dangane da nata wacce ba mu bunta sune suka ce na yaba maka gaji Muhammad mun maka jinjina kudai mun yaba da salo na mulkin ka na ta mata dauka ka shugaban natin Najeriya kuma da Allah kare ka ya maka ni dai a garin ka zauna gaji Muhammad tumi shadaka jama'a na ka san salama maka taimakon da kake yi wa al'umma ji guna na ta ba a rai na ka ba kake ya a gare ka da mun ya ba sai na zo ne mu sai idiya shugaban natin Najeriya ki abin kike in dai kai shi Gaji Muhammad mun maka jinjina Biya din malimin lalle ku sai har karta ta waya Shugaban natin Najeriya kuma rede magaji Muhammadu na ga kai ne a sawan gaba Gaji Muhammad tumi shadaka jama'a na ga san salama maka taimakon da kake yi wa al'umma ji guna na ta ba a rai na ka ba Ni salahun din nan zan tsaya duban masoya ne mu ku sallama Shugaban natin Najeriya kuma na mata son kungiyar na ta ne mai waka da lalawa shugaban nata sai ya kuma shugaban natin Najeriya kamar da magaji Muhammadu shugaban nata gaba